أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Yan uwa masu kallon a wannan tasha na Africa TV3 muna muku barka da zuwa, muna muku barka da wannan rana ta 26 ga watan Ramadan. Ya kamata mu yi bayani akan waɗanda suke da cututtuka misali na ciwon siga. Mun yi magana ina jin akan su ciwon siga da ciwon hawan jini da sauran cututtuka. Idan ya zama na cewa magani yana tasiri akan siga ko akan hawan jini da sauransu, idan aka zo ta Ramadan mun yi maganar cewa rage su ake yi, a samu likita idan aka zo a rage. To yaushe ake shan magani? Kowane irin magani mutum zai sha. Idan aka zo shan magani ana buƙatar sai an ci wani abinci kamin a sha magani. Ba a shan magani a ciki haka ba komai a cikin ciki. Saboda haka idan dai mutum ya ka zo shan ruwa, idan misali akwai magani da ake sha sau 3 a rana, safe da rana da daddare, to in dare ana shan ruwa wanda yake madadin na safe sai a sha shi daga farkon shan ruwa. Idan aka gama sallar maghrib aka dan ci wani abu kamin a tafi sallar tarawih, ana iya shan wanda yake madadin na rana din. To shi kuma wanda za a sha na watakila na dare, ya aka dawo daga sallar tarawih ya ka dan taba wani abu mara nauyi to sai a sha shi. Gaskiya shawarar da muke badawa, ba mu cika son in an tashi da asuba a sha maganin siga ko hawan jini ko wani magani ba, saboda da asuba shan magani zai iya kawo, kowane magani na da matsaloli zai iya kawowa. Idan ya zama na cewa magani ya kawo matsala da rana, an sha da asuba aka kawo matsala da rana, to sanadiyan zai iya sanadiyan cewa sai an karya azumi ko kuma a je a kwantar da mutum a sa masa drip ba maganan azumi. To saboda haka shi yasa gwanda a sha su da magariba zuwa sallar tarawih da bayan tarawih ka mutum ya kwanta. Idan ma akwai matsala cikin dare mutum ya tashi ya ji cewa ga problem ba laifi, zai iya cin abinci, zai iya shan wani magani, zai iya zuwa asibiti duk abin da za a mishi kamun dai subahi ya zama ya samu sauki. To shi yasa ba mu cika ba da shawarar cewa mutum ya tashi da asuba ya sha magani ba, saboda illolin da su iya faruwa, matsaloli za su iya zuwa wanda gaskiya za su iya zama sanadiyan a samu matsala. So magunguna da ake sha na siga da na hawan jini da sauransu, ya kamata a yi kokari a sha su kafin a kwanta bacci. Kuma kamar yadda ne magana, idan asubahi ta mutum yana son ya koma bacci, shawarar da ake badawa shine ya takaita abin da zai ci. Kar mutum ya zo ya lodi, akwai wanda ce shi kamun in ya zo sahur sai ya ci tuwo malmala 3 saboda rana da tsawo, gashi kuma kaza kai yunwa ta kama shi. To wannan gaskiya idan aka yi haka zai iya samun matsala in dai zai koma bacci. Amma ko malmala nawa zai ci, in dai ba bacci zai koma bai ci gaba da harkokinsa daga lokacin, sai abincin ya sare ya yi ƙasa, to duk sanda ya kwanta kuma ce zai bacci ba matsala. To wannan shi ne kawai. Amma a ci abinci a kwanta, mun yi magana cewa cin abinci a kwanta bacci yana da matsalarsa wanda yake kawowa, kuma shi ne zai kawo irin wannan ciwon da ake kiran shi gastroesophageal reflux disease, wanda ana yawan confusing din shi, a ce ai ulcer ne, ai tashan maganin ulcer ba za a samu sauki ba, to wannan yana nan. To sai bayanin da nake so in yi mana akan ulcer, misali akwai mutanen da ba ulcer suke da shi ba, amma akwai yanayin ulcer. Misali mutum yana da hawan jini ko ciwon suga, sai zamana zuciyarsa ta samu matsala, in yana tafiya ko yana aiki yana numfarfashi, in ya kwanta da daddare zai bacci, tari da numfarfashi yana tashinsa, baya iya bacci ta daɗi. To wannan zuciya ba ta aikinta kenan, ta samu matsala. To idan zuciya ta samu matsala, ɗaya daga cikin abin da yake faruwa shine jinin da yake dawowa daga tumbi da su kafafu da sauransu zai shigo ta hanta sai ya shiga zuciya. To idan ya zo, tunda ba ta buga da ƙarfi, za a samu layi. Misali famfon ba da mai a gidan mai, sai zamana famfon yana da matsala, baya saurin zubawa. Ai motoci za su taru a layi ya fito waje tunda famfo baya gudu. To shi ma haka zuciyan ba ta buga za ta buga jini da ƙarfi, so za a samu stasis ake ce mishi, jini zai zo gashi ya dawo amma bai samu ya shiga zuciya ba, sai ya dawo da baya da ta hanta yake, sai hanta ta kumbura ta cika. Ita kuma hanta in ta kumbura, a bangonta bayan abin da ya rufe ta din, capsule da ya rufe ta, akwai sinadarin da yake ɗaukar zafi, yake nusar da jiki cewa akwai zafi.
to wannan zafin shine a ƙahon zuci sai ya rika mutum ciwo, sai a ce ai ulcer ce yake da ita, a yi ta shan gestid, a sha maganin ulcer, omeprazole, so kowane irin prazole ma a gama shansa ciwo bai warke ba saboda ba ulcer ba ne, dama hanta ce ta kumbura shi ke ta abin so akwai matsala. Saboda haka idan mutum ya san cewa zuciyar ne to wani maganin daban ne, sai an yi maganin zuciyar ta gyaru, tana gyaruwa duk wannan matsalolin za su tafi. To ya kamata a yi hatara da wannan, kuma a san cewa idan mutum ma misali yana da hawan jini ya zama na cewa yana numfarfashi ba iya kwanciya da daddare, ai an san abin da yake damun shi daban ne. So in ka je gun likita ya ce maka ulcer ne sai ka canza likita, ko kuma ka ce maka bayani ya aka ya zama ulcer, tunda ita ulcer ne dama ciwon kirji take sa mutum yana jin yunwa, in an ci abinci kuma ciwo ya tafi. To amma wannan ko an ci abinci ko ba ci abinci ba ciwo yana nan, to akwai alamar tambaya kenan a cikin al'amarin. To wannan shine bayani. To ina ganin kamar an gwada mana lokaci ya karato ya kawo jiki, za mu tsaya a nan. Allah kai mu gobe insha Allahu za mu ci gaba da bitar da muke na bayani akan lafiyar mai azumi insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.